zauna baki dukkan farin ciki kan Allah bani da hama masoyiya na raba ki da dukkan bakin ciki sanidiya ta girma komai da zan biki zai zo ne daki daki kini so ke ma auren mu in an yi ni da ke ba bakin saki daure ki bani da hama domin na kare girma ji wanda kika fama a zuciya barbatin sani dai a bariki ita mace cikakka a ko ina an san ta ne da tsafta da hankali daga ganin ki kin samu tarbiya dan haka sai ki taka a hankali yini yakan yi karko a zahiri in za a ringa Kinari kirkitani a sa'ilin da na gane kikin sanya tozali kyawun ki ba misali sannan da kyau na hali na yadda soye kan sai ta zuciya dan haka dole ne zanaji da ke soyayya zanaji lokaci ba masoyiya alkawari ki banza na adana ba za na yi sake ba iya wuya rashin ki zai fusatar ga zuciya idan da sausayi sai na margaya ki taimaka idan na yi laifuka ba wai ki yada ni ba ki tausaya ki karbi uzurina cikin dare da rana ki gane sai da ke zana wataya masoyiya mu zauna da ni da ke da barki ne batun da nake zauna ki nazari komai da na fada san ki ya saka ki gishiri daban ne da sukari cikin batun da nayi inda kusture ina bi darki me lumuzuri idan adam suna sajizi saboda ke jamil za na barkari domin na kare nema ko kila za na sama baki so ni ba in sanar da ke har abada kina nan a zuciya kina nan a zuciya kina nan a zuciya musa tsaye